Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin, da fatan an yini lafiya. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda ake linkin HTML file da JavaScript file. Wato kana so ka yi wannan, wato kana so file naka na HTML ya zo na a gefe, file na JavaScript naka ya zo na a gefe, sai kana amfani da file naka na JavaScript. Wato baka so ka haɗa code na JavaScript a cikin file na HTML. So ya za ka yi shine, yadda za ka yi da farko sai ka taɓa kan wannan yanka guda uku haka, sai ka zo kan new, sai ka zo kan web page, wato wannan file na HTML kenan, sai ka ba wa HTML file naka suna, bari mu ce web link. So yanzu mun ba wa HTML file namu suna web link, so bari mu creating. So masha Allah, yanzu muna da file namu na HTML, saura mu nemo file namu na JavaScript. Za mu zo nan mu danna new, mu danna JavaScript, wato option na ƙarshe JavaScript, sai mu ba wa JavaScript file namu suna, bari mu ce script link, sai mu create. Wato yanzu yadda ake gani muna da file namu na HTML da kuma file namu na JavaScript. Muna da a file namu na HTML muna da web link.html, file namu na JavaScript muna da script link.js, wato waɗannan file extension nasu kenan. So yanzu yadda za mu yi linkin file na JavaScript zuwa cikin file na HTML shine, za mu yi amfani da wannan script ɗin, bari mu goge wannan script ɗin. Za mu yi amfani da wannan script ɗin. Da script ɗin da za mu yi amfani da shi wajen linkin ɗin file na JavaScript cikin file na HTML. Script sai mu ce source, wato source zai ɗauko a ciki, za a sa sunan file ɗin JavaScript. Me sunan file namu na JavaScript shine script link. So yanzu kamar yadda ake gani, masha Allah, yanzu mun riga da mun yi linkin, mun ɗauko wannan file ɗin mun saka shi cikin file na HTML. Yanzu kawai abin da ya rage mana, za mu zo cikin file namu na JavaScript mu rubuta code da muke so. For example, muna so mu ciro sakamako a web browser mu, shine za mu ce document.write parenthesis, sai mu sa double quote, sai mu ce link successfully, sai mu sa semicolon. So yanzu wannan layi guda ɗayan mun rubuta shi a yaren JavaScript ne. So duk lokacin da muka je kan file namu na HTML, muka yi running ɗin file na HTML, so zai ɗauko abin da muka rubuta, duk wani command da muka rubuta a cikin file na JavaScript ɗin, sai ya sanya shi cikin file na HTML, sai ya ciro mana da sakamakon. Yanzu for example, bari mu yi running mu gani. Wajen running ɗin shine wajen da aka yi kamar triangle ɗin nan, bari mu taɓa mu ga. So ina ga akwai problem. Okay, sorry, abu guda ba shine lokacin da na zo wajen source, sai sunan file na, abu ɗaya da na manta shine extension
shine .js. Yawwa insha Allah yanzu na yi running zai ciro mana da sakamako. Masha Allah, kun gani ya cire mana link successfully. So haka ake linking tsakanin HTML file da JavaScript file. Wato me amfanin hakan? Ba ka so ne file naka na code naka na JavaScript je a cikin file na HTML. Ka ware file na kansa sannan ka yi linking da file na HTML. Ina fata wannan line 1 a yaren JavaScript muka je document.write parenthesis muka sa link successfully. Me wannan ke nufi? Yana ba da umarni ne akan yana so ya ciro wannan rubutu cikin browser mu. Akwai hanya ta biyu da ake amfani da shi wajen cire sakamako a browser, amma shi a console ne zai cire mana. For example shine zamu ce console.log. Wannan ba a cikin browser zai cire mana ba, a console ne. Bari zan nuna muku cikin console din. Bari mu ce console. So yanzu muka ce console.log. So bari mu yi running wannan muga line 2, bari mu yi running nashi mu gani. So yanzu idan muka yi running ba zai ciro mana da result din a nan ba, a cikin browser ba, sai dai a console. Console kuma yadda za ka yi ga console naka shine za ka zo waje abanin a gefen damanka na karshe akwai wani abu dot guda 3 dinnan, ka taba kai kamar haka za ga logs, sai ka taba kan logs. Wato yanzu kana ga a kasan nan za ga console scene. Wato kenan anan shi console din yake ciro wannan result nashi. So shi console.log amfanin shi da shi za ka yi amfani wajen gano wata matsala idan code nakan ya samu problem. So for example bari mu gwada bari mu ce afwan, bari mu kara close bracket guda ɗaya. So yanzu idan muka yi running a console namu ne za mu ga error mu, uncaught syntax error, unexpected token. Kaga anan console naka za ka iya kallon irin mistake ko kuma error ɗin da ya yi catching a cikin code naka. A console ne za ka iya gani. So abu na biyu da za mu yi magana shine variable. Idan aka ce variable, wato ana nufin is a container for storing data value. Wato wata mazubi ne da ake ajiyan values data a ciki. Me ake nufi? For example mu ce first name Muhammad, wato wannan shine yadda ake declaring variable. Wannan da shi ake
declaring variable a JavaScript. Idan baka rubuta wannan ba, ba yadda za yi ka iya declaring variable naka. So first name anan shine wannan naka, shine container ka, shine variable name naka. Wato shi zai ma storing wannan value ɗinka na Muhammad nan, shi zai ma storing, shi zai rike maka wannan value na Muhammad. Duk sadda kake neman wannan suna Muhammad ɗin, so zaka kirawo first name kenan. So for example, bari mu sake sa last name. Bari mu sa Abdulmalik. Wato kun ga anan first name da second name da last name duka variable names ne. So yanzu idan muna so mu cire result ɗin first name, ya zamu yi? Za mu ce document dot write parenthesis. Anan ba za ka sa double quote ko single quote ba don variable ne. So za mu ce first name. Wato muka ce first name shine Muhammad ba, bari mu yi running code namu mu ga yadda zai cire mana. So me problem ɗin yake running, me problem ɗin bari mu gani. Okay, bari mu goge wannan shine ya janyo mana problem ɗin. Bari mu sake running. Yawwa kun ga, bari mu kai shi, ina zuwa, bari mu kai shi new line. Yawwa kun ga ya ciro mana da Muhammad, wato mun kirawo variable namu sai ya ciro mana da Muhammad. So haka ake amfani da variable. So bari mu sake cewa document dot write, sai mu kirawo last name namu. Muna so mu ciro abin da last name namu yake ɗauke da shi. Last name. So ka gani Muhammad shine first namu, Abdulmalik shine last name namu. So da fatan jama'a kun gane. Da fatan an gane abin da muka koyar a yau. So in akwai wata damuwa ko wata matsala, za ku iya tuntubar mu ta wannan WhatsApp line namu. Insha Allahu mu kuma za mu iya gwargwadon mu domin mu warware muku matsalar ku. So sai a tuntube mu da wannan line 081 49 71 5017. Sannan kara manta a mana subscribe in channel namu. Mun gode, sai mun haɗu a wani darasi.